Alhamdu godiya ta ga rabu sarkin da yayi na bawansa ikon sa ne yasa ne nake yaban shugaban halittar sa inda ya darai da kaunar rasul bege ba za mu daina ba komai ruwa da iska da zafi sanyi ba za mu daina ba in har na samu sallan ganin ka ko da mafarki in duba mai kin ka ko harara yayi min ba za na tanka ban zaba in har an gayyacen za na jura wahalar zuwa garin nisa in an taba na awaya na zo na bege rasul ba wasa guzurin zuwa na ke lahira da begen da nai cikin hausa tsira na rayuwa ta rasul dan yayi kiran mu mun amsa zuma an santa zaki gareta in har an baka kalasa shi ko yaban ma aiki zakin sa dakkan jiki yake kunsa tilasa aso shi tilasa abishi bege gada hamin nisa dan babatun mu fa sa yaban sa ko za mu ba da raifan sa in mun yaban sa daidai ne ya kama zuciyoyi ne ko da cikin mafarki ne maso mu ganshi daidai ne ni banda damuwa in har na buɗe yan idanu na gano masoya da bude ni kauna ta sike da bege na murya ta yo amo na san manzan mu da yana jina dan yanzu babu mai farautar mun zuciya ta bar kauna na kwalla shelana kirai iya majiya yaban kauna saman farin ciki a kiyama to sai da san abin kauna idan babu da halahira in an je jiki fa zai kuna kowa ya kama da hani kam shine cikar muradina ko da na ruwa kusa da kada zan kirayi man zona zai bani mufita in sarrafa dabbar da za ta min barna na ji na gani yarda masoya suke fa kallona tamkar na ganin man zo kullum cikin babacci na soyayya rayuwa kaso da tamkar kana gani na yifa duk wanda yayi hakan zai zama ya ganshi babu wai wai fa so na faranta rai da shauki ruhi ya zama cikin tsarki kuma rayuwa da samma aiki zai sa ka ganshi a mafarki samari ku nazari Allah ya ba mu dadan sauki mata a saukaka a aljannar rabbinan ake yauki masoya rasul kun gane masoya rasul mun gane masoya rasul kun gane masoya rasul mun gane alhamdulillah.